أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جاعل العلماء واثبة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة تهية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan babban ɗakin taro a kuma wannan anguwa ta mai suna wannan anguwa anguwar Rimi a kuma cikin wannan gari na Kaduna a wannan makekiyar ƙasa ta mu ta Najeriya ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci lacca ta musamman wacce aka shirya saboda ƴan uwa da iyaye mata ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka wannan kungiya ta al-ihsan wacce ita ta dauki nauyin shirya wannan taro muna addu'a wannan kungiya Allah ya kara mata albarka jagororin kungiyar Allah ya kara wa rayuwarsu albarka yadda suka tsaya a matsayin su na mata amma duk da haka suka ga bai kamata su shantake ba suke daukan matakai na ya su ma za su ba su da nasu gudunmuwa domin ganin musulunci ya ci gaba wannan abu ne da yake da faranta zuciya kwarai da gaske na fahimci mata sun fahimci addini kwarai da gaske a Afirka kuma suna son addini yanzu wannan taron an ce za a fara daga karfe 4 abin da ya sama amma labari ya same ni ta hanya ingantacciya wasu mata tun karfe 10 na safe suna wannan wuri to za a fara taro karfe 4 wata ta yi mugirati so ha tun karfe 10 na safe tana nan wannan ya nuna wato ta yi wa sunna zuwa sojan badakare ko sunna ko kafar katako sannan na fahimci mata yanzu sun san muhimmancin yada da'awa kwanaki da su Sheikh Abubakar Gero da su Sautul Hikima mun tafi kasar Gabon tafiya ta sati daya domin da'awa a can wani abin da ya bamu sha'awa wacce ta jagoranci gayyatar har muka je kasar Gabon aka isar da sunna mace ce ba wai namiji ba wani abu da ya kara bani sha'awa muna kasar Gabon sai ga wata mata ana ce mata Hajiya Madina wato asalin ta yake kasar Kamaruce amma tana zaune a kasar America sai ga ta kira a waya tace tana so a hada mu a waya mai magana da na karbi waya sai tace ita ma abin da take bukata kamar yadda maluma suka ziyarci kasar Gabon akai wa'azi
ita kuma tana so a kai ziyara zuwa kasar ta haihuwa kasar Kamaru. Ita tace ta dauki nauyin ticket na jiragen sama na duk tawagar maluma da alarmomin da za su halarci taron. Kuma ita kadai ta dauki nauyin duk hotel da za a kama da duk abin da tafiyar take bukata har aje a dawo. Mace ce yar kasar wato Kamaru tana zaune a kasar America. Wannan yana nuna muku cewa babu shakka yanzu mata ba su yadda su zama ƴan kallo a harkar gwagwarmaya ta sunna ba. Wato a harkar gwagwarmaya ta sunna su ma sun tsaya sai sun ba da gudunmuwar da ya kamata su bayar. Da wannan ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Kuma Allah ya zaunar da ku da mazajenku lafiya. Wayanda mazajen ke kokuwa da masara, wataran su ka da masara, wataran masara ta ka da su, wataran ayi zubar gade, to Allah ya sa su ka da masara kuma ta je kasa har abada. Wayanda suke gidan haya Allah ya mallaka musu nasu na kansu. Wacce ke rigima da mijin Allah ya sulhunta ta. Wacce ita kadai ce Allah ya bashi kudi ya mata kishiya. A saurara. Darasi da muka ce za mu yi magana a kansa shi ne wayewa ta zamani. Wayewar zamani. Na'am. Yawanci mata da maza babban abin da yake halakar da su yanzu wai tunanin zamani ya zo da shegantaka. A musulunci zamani baya da matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya hana a zagi zamani. Ba zamani ne yake lalacewa ba, suwa suke lalacewa. Mutanen da suke rayuwa a zamanin su ne suke lalacewa. Ba wani abu ne zamani ba, wataƙila mintuna da awoyi da kwanaki da satuttuka da watanni da shekaru. Su bisa ƙashin kansu ba su da matsala. Wayanda ke rayuwa a cikinsu su ne wayanda suke haifar da matsala. Yanzu lamurra sun fara zama abinda suka zama. Shi yasa na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan ƙungiya ta Al-Ihsan. Cikin matakan da take ɗauka akwai ya za a samu kyakkyawar tarbiyya a mataki na matasa. Wannan ba abu bane ƙarami, abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma irin wannan ƙoƙari yana ta asiri. Ba zan manta ba, a jihar Kano an taɓa shirya irin wannan taro a Kadawa. Matasa ne aka tara, su kan wayancan wayanda aka tara ko sallah ba su yi. Yawancinsu banda ƙwaya da ganye da farauta da kashe-kashe babu abin da suke yi. Amma aka shirya workshop, aka nemo maluma. Ina daga cikin maluman da suka halarta. Sanda na isa na samu wani matashi yana ashar, yana wai an kira maluma su koya mana addini. Yace to ko annabi aka turo nan gudun sai ya nemo ashar ya danna wa annabi. Saboda dan adam ya fara zama dabba ma gaba daya a wannan lokaci. Amma wani abu da ya bada sha'awa, kwanakin da aka yi ana faɗa musu maganganu daga Qur'ani da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a gama wannan workshop ba sai da wayannan matasa suka wayi gare da daddare kwana ake tare da su ana sallar tahajjud. Kuma bayan an gama, ɗaya daga cikin ƴan uwa Malam Gali yana ban labari ya ce akwai dattijon da ya zo ya same shi yake gaya masa cewa tun daga wannan lokaci ɗansa yake sallah, jam'i baya wuce shi har zuwa ranar da suke magana tare da shi wannan malami. Abin ya yi amfani ko bai amfani ba? Ya yi amfani, ya yi tasiri. Saboda haka wannan matakai da kuke ɗauka matakai ne masu kyau. Allah ta'ala ya sa mu dace. To abin da nake so ku gane, lullubi ba ƙauyenci ba ne. Lullubi ba ƙauyenci ba ne, ba gidaranci ba ne. Niƙabi ba ƙauyenci ba ne, ba gidaranci ba ne. Wato kin waye yanzu shi ne a ganki da hijabi? Kin waye yanzu shi ne a ganki da shiga irin ta addinin musulunci? To a lokacin ne za a ƙirga ki cikin wayeyu. Amma babu ruwanki da hijabi, babu ruwanki da sutura ta addini. Kawai shi kenan wake ya sakandare shi an sake kikin dire. Wato kin shiga ƴawuta Victoria, ga kinan wai da sunan kin waye. Wannan ba wayewa ake kiran shi ba. Wannan me ake kiran shi? Sakarci ake kiran shi. Tafiya tsirara ba wayewa ba ne. Tafiya tsirara jahiliya ne. Ya za ku gane jahiliya ne?
Qur'ani mai girma yace da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada wa matansa cewa wa karna fi buyutikunna wa karna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah yace wa karna fi buyutikunna, ya ku matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku zauna ku natsu a cikin dakunan ku. Mata ta ƙwarewa yayya ita ce wacce ba san da take jin kwanciyar hankali da farin ciki sai tana ɗakin mijinta. Akwai mata da kafar ta kaikai take, in tana cikin ɗakin miji kaman kanari a cikin keji, ba ta jin walwala sai in ta fita daga ɗakin mijin ta hauka hanya tukuna. Akwai wacce wayin ta shigo ɗakin miji sai ta ji wani kullutu wai ya tsaya mata a wuya, wai sai in ta fita tukuna sai ta ji ya koma. Wannan shedan ne ya mata fitsari aka. Abinda ake bukata a samu gidan mijinki ya yarwace ki, ba ki jin kwanciyar hankali da natsuwa sai kina cikin ɗakinki, shine ma'anar wa karna fi buyutikunna. Wannan yana nuna mace ba za ta fita waje ba, ba haka bane, ba fatawa irin ta malaman bid'a ba cewa wai mace fitar ta guda uku ce, fitar farko daga cikin mahaifiyarta zuwa duniya, fita ta biyu daga gidansu zuwa ɗakin miji, fita ta uku daga ɗakin miji zuwa kabari. Wannan tatsuniya ce shafa labari shuni. Ya halatta mace in ta kama ta fita waje, sai dai yayin da za ta fitar ne sai Qur'ani ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada ku yi tabarruji tabarruji irin na jahilan farko. Yaya jahilan farko suke? Shine za su sa kaya tsirara tsirara. Abinda ake cewa tabarruji, ka'ida ta farko ya zama tufafin da kika sa tufafi ne mai daukar ido mai jan hankali. Idan tufafin ya sha kwalliya ya sha ado, in zaki wuce kowa sai ya wayo ya kalle ki, wannan ya zama tabarruji, kin saba wa Allah. Ka'ida ta biyu ta tabarruji, ya zama ko tufafin ya dingile, ko da tufafin mai kauri ne amma ya dingile, kafafunki a waje, shara banki a waje, wannan tabarruji ne. Mala'iku suna tsine miki albarka har ki koma ɗakinki. Ka'ida ta uku, ya zama tufafin ya matse miki jiki. Idan tufafi ya matse miki jiki, ba kuma ki kawo wani hijabi ki dora a kai ba, sai kake kika fito tare da shi, ana iya gane shape ɗinki, ina ke da tudu da gangare, ina ya tsuke, ina ya budu, ina ke da kwana, ina ke da kwazazzabo da hawa da gangara a jikinki, duk ana gani. To wannan tufafi a kallon Islam kaman baki sa tufafi ba, shiga ce tabarruji irin ta jahilan farko. Irin ɗinkin nan da ake wa ƴan mata wanda ake cewa fitted, kaga in ta sa rigar kaman fenti aka mata, saboda rigar ta bi kowane lungu da sako ta matse ta. Abinda ya fi kowa ba da haushi da ɓata rai kuma, sai ka samu musulma ce uwarta musulma, babanta musulmi, shi ya yanko yarin uwarta ta biya kuɗin ɗinki, tailan da ya ɗinki shi ma musulmi ne. Ka samu yarinya budurwa, wai ita wayiya ce, ta tsaya a gaban taila, taila ya yi minti 15 yana laguda ta, wai da sunan duka yana gwada ta ne zai mata ɗinki. Tunda ɗinkin ana so ya matsa ko ina a jikinta, to ko ina a jikinta sai an gwada. Ga igiyar sai yana aunawa, ga yaron sai da wata takardar banza da obi a tsaye a gefe, sai ya ɗauko igiya ya manna mata a kafada, yana shafa kafadar ta har zuwa wannan, ya kalli yaron ya girgiza kai ya ce 17, sai yaron ya rubuta, ya manna mata a baya, ya biyo bayanta yana shafawa da babban yatsanta har zuwa wajen mazaunanta, sannan ya girgiza kai ya ce yaron 19, sai ya rubuta ya ce ta juyo ta daga hannuwa sama kaman za ta rungume shi, shi kuma ya saka hannunsa ta bayanta da wannan bel ɗin, wai zai gwada wai shan cikinta haka zai kama, sai ka ce ya bada sadaki. Ita kuma tana ya tsuke sosai tamtam, wai wannan duka a wajen babin wayewa ne, wannan ba wayewa ba ne, wannan jahiliya ne. Irin wannan tufafi haramun ne ki sanya shi akan hanya. Na'am, daga ke sai mai gida ya halatta baki saba wa Allah ba, amma dai ya zama za a fito wani ya gani an saba wa Allah madaukin sarki, Allah ka gafarta mana. Ka'ida ta gaba, ko da bai matsa jikinki ba, amma sai ya zama yadin mai share-share ne, irin ɗinkin nan da mata ke cewa show glass, wato shi yadin karen kansa share-share yadin yake, saboda haka ana ganin brazilianta, ana ganin kalan wandanta, wato in ta sanya wata singileti a ciki duka ana gani, ana ganin iya inda siket ɗin ta tsaya ta wajen yadin, wai da sunan ta yi shiga za ta burge. Wannan ba musulunci ba ne, Islam bai yarda da wannan ba. To balle yanzu irin ɗinke-ɗinke haukan ma ya yi yawa,
akwai irin su zura hannu masoyi wani dinki da ake yi a fafar kafada ko ai rigar amlet in ta daga hannu sama har gashin hamatan ta duka ana gani rabin mamanta duka a waje wai wannan wai shine wai zura hannu masoyi in ana fira da gaye fira tai dadi sai ta yi miƙa shi kuma da ta yi miƙa sai ya miƙa hannu sai ka ce golkifa yadda ka tsawon golkifa zai kama kwallo na'am wannan haramun ne wannan menene haramun ne ko irin dinki nan da ake cewa jahannama gafa sun ja wanda za a fafara nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fafara kasa cibiyar ta a waje ko irin dinki nan da ake cewa leka gaye akwai leka gaye shi leka gaye dama ba ta sa hijabi za a wuya rigan kato wuya rigan nan za a fafara shi da zaka dan ja hannunka dan haka kafada tana iya fitowa ta wuya rigar an shawo rabin wato rabin mamanta duka a waje saboda haka in ta duka babu abin da baka gani to saboda haka wai shine leka gaye da ta dan duka sai ka ga gayu su ma suna yin kasa zai lowering down down and down down wannan wai duka da sunan me da sunan wayewa wannan ba wayewa bace jahiliya ce a musulunci mace tana da tufafi wato ainihin tufafi da musulunci ya tsara yake bukata wato mace ta saka Allah madaukin sarki yace ya bani adama kadi anzalna je ka suratul araf ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasut taqwa wa libasut taqwa zalika khayr ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون Allah madaukin sarki yace ya bani adam ya ku yayan adam gaba ɗayan mu ne yayan wane ne yayan annabi adam ne sai Allah yace kad anzalna alaikum libasan haqiqa mun saukar muku da tufafi inji Allah wani irin tufafi tufafi kala uku ake so mace ya zama tana da su mace ana so ta zama tana da tufafi kala nawa kala uku ba ina nufin set uku ba balle ki ce to ya zan yi ina da akwatuna guda biyar cike da kaya a ana nufin wato nau'i na tufafin ne ake bukata ya zama kashi uku yaya tufafin zai zama kashi uku qur'ani yace kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum Allah yace mun saukar muku da tufafi wanda zai rufe muninku wanda zai rufe ne muninku me yasa aka ce zai rufe muni saboda dan adam in ya sa sutura lokacin yake yin kyau ya bada sha'awa dan adam in ya tube tsirara mummuna yake zama shi yasa tufafi sai aka ce yana rufe me yana rufe munin dan adam wani kin fito tsirara kada ki dauka kin yi kyau ne Allah yace a gaya miki kin zama mummuna ce da yawo tsirara shine wayewa da ci gaba na taba gaya muku da shugabar wayayyu ta Najeriya ita ce akuya domin akuya ta fi kowa kwarewa wajen yawo tsirara ko akuya na sa riga tana sa wando dan kwali tana daura zani ya take yawo tsirara haihuwar wata karama tinkiya ta kan dan saukar da bindin kasa ta dai dan rufe wasu abubuwa dan samu sauki ita akuya da yake matsiya ce yace sama take daga bindin Allah na gari to kenan idan da wayewa shine tafiya tsirara da akuya ita ce shugabar wayoyi gaba daya Allah yace mun saukar muku da tufafi wanda zai lullube muninku ya rufe tsiraicinku malamai suka ce wannan tufafi shine tufafin da ake so mace ta saka idan za ta fita waje yayin da zaki fita waje ana bukata ki samu tufafin da zai me zai rufe jikinki gaba daya daga sama har kasa idan kika sa tufafin da ya lullube jikinki gaba daya daga sama har kasa akwai fa'ida da yawa da zaki samu wasu fa'idoji zaki samu fa'ida ta farko dai kin yi wa Allah biyayya kina da lada a wajen Allah madaukin sarki fa'ida ta biyu wannan hijabi da kika sa zai baki tsaro zai baki security yanzu idan mutum yana tafiya sai ya ga wani dan iskan gari ya ci kular wata mata tana sanye da hijabi da Allah musulmi mai imani zai iya wucewa bai tsaya yayi magana ba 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 magana kawai zai yi ba in yazo yana iya dunkula hannu wan bulo sabin dai a cigaba da dauki ba dadi tare da shi bai san ta ba bai taba ganin ta ba amma me yasa ya zama soja da zai bata kariya saboda ta sa hijabi kenan hijabi yana baiwa mace tsaro yana baiwa mace security amma da ya ganta daga jeren wando da t-shirt tana dambe da wani abin da zai ce kun tare mana hanya da Allah ku ba mu ri iskanci kuma har akan hanya za ku yi babu abin da ya dame shi sai kama hanya ya wuce saboda haka wannan hijabin yana da amfani a gare ki zai baki tsaro da security shi yasa Allah ya ce in zaki fito je ki sanya wannan tufafi ba nan kadai ba
zai taimaka wa lafiyarki. Ku tambayi likitoci ku ji, mata da ke kamuwa da cutar kansa ta fata sune matan da ba sa sa hijabi. Duk matan da ba ta sa hijabi to fatar jikinta tana samun matsala saboda rana ta daka, sanyi ya daka, hazo ya buga, kura ta buga, angulu ta woka shi ya sauka, kullun ne cikin matsala take. Saboda me? Saboda ta bar jikinta a waje. Wayannan ya juju wa ma juju da kuma suna yawo akan hanya tsirara tsirara. Da zaki taba fatar ta yadda kika san fatar fatar kada ko fatar kadangare haka fatar ta take. Eh wannan walke walke da ke gani tana yin overdose na vaseline ne, shi yasa ake ganin wannan yan walke walkiyar. Amma da za a kama fatar, fatar ta tana da matsala, shi yasa kasashen arna sune suka fi kamuwa da ciwon kansa da fata fiye da kasashen musulmi. Fa'ida ta hudu, zai taimaka miki mijinki ya ƙara kaunarki, domin fatarki za ta yi kyau, za ta yi laushi, za ta yi santsi saboda hijabi da ake sawa ana lullubewa. Hijabi yana da zafi, sanadiyar zafin hijabin zaki rinka yin zufa a ciki. Wannan tiririn da yake samun fatarki shi yake gyara miki fata. Shi yasa mutanen da ke bakin teku inda suka fi samun tiriri zaki ga fatar jikinsu tafi kyau, tafi walƙiya saboda wannan tiriri tiririn. To ke arha hijabi ya baki wannan tiriri tiririn, fatarki za ta yi kyau, very soft and smooth, za ta yi santsi, za ta yi laushi. Mai gida bai da bukata ya je nemi matar banza a waje. Amma wacce ba ta sa hijabi fatar ta tauri take yi, tauri ya ci tauri tauri kiki yadda fatar ta take yi kenan. Kenan hijabin da aka ce ki saka ke zai yi wa amfani, ba Allah ne zai ci moriyar abun ba, ke ne zaki ci moriyar abun. Ashe hauka ne ba wayewa bane ki ce zaki fito tsirara. Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum, sai Allah ya ce warisha, sannan ya saukar muku da tufafi wanda za ku yi ado da shi. Wani tufafi ne wanda za ki ado da shi? In za ki fita waje sai ki sa libasan yuwari sawatikum, amma idan za ki je turakar mai gida to nan kuma warisha, sai ki sa tufafi irin na kwalliya, tufafi irin na kwalisa, tufafi irin na rangwada. Wato duk abin da zaki ki ja hankalinsa ki yi attracting na hankalin shi a daidai wannan lokacin an baki dama. Har irin wannan mini suke da ya juju wa majuju nan suke sakawa, in mai gida abin ya bashi sha'awa dama lan yan gunjuwa ke sayarwa, sai ya je ya so ya kawo miki, ke ma ki saka. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Amma bayan yara sun yi bacci kuma da daddare ba akan hanya ba, ba a waje ba, nan duk tufafin da kike dama ki saka yayi babu matsala. Mai gida ne ya kalle ki ya baki makin da ya dace, ko ya baki merit ko good ko credit ko distinction ko excellent abinda ya sauka kawo sai ya baki a daidai wannan lokaci. Wannan shi ne wa me warisha. An gane tufafin nan guda biyu, sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair, amma tufafi na taqwa, tufafi na tsoron Allah shi kuma ya ma fi libasan yuwari sawatikum, ya ma fi libasan wanda aka kira shi da risha. Menene libasu taqwa? Shi ne wani tufafi da mata ake so su rinka sakawa. Wani tufafi ne ake so su saka da aka kira shi da libasu taqwa? Shi ne kunya. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna da kunya kwarai da gaske, saboda tsabar kunyar mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai in suna siffanta kunyarsa sai su ce annabi yana da tsananin kunya fiye da budurwa a cikin haudajinta. Domin zamanin annabi budurwa kunya ne da ita kwarai da gaske, ba irin budare na zamanin mu bane na yanzu da wasu daga cikin su Allah ya sawaka idan su bushe, in ta kura maka ido sai dai ka kauda kanka, in tana tafiya kan hanya ko ka kauce ko ta buge ka babu abin da ya shafe ta. Tana iya sa hannu aljihun saurayi, tana iya cire hular saurayi ta sa a kanta, ta kuma aje hula a 60, duk wata shegantaka da fitsara babu abin da ba za ta iya yi ba. Za ta iya zuwa picnic party, za ta iya zuwa bachelor's night, wai har da mother's night daren iyaye mata saboda lalacewa. Kaga tsohuwa ba kunya ba tsoron Allah, tana rawa cikin yara kanana, tana kada kunkumi saboda tsabar lalacewa. Wai ana bikin yatta ne, kawar amarya na amarya kin sa waki ta iya rawa ni ta wuya kauyace mata iya ba, ana ta shegantaka ana fitsara saboda babu kunya, ido ya riga ya bushe. Wata shiga da ƴan mata suke a halin yanzu, kai da ka kalle su ka san kunya an tattara ta an aje. Daga lokacin da mace ya zama kunya ta yi bankwana da ita, ta tashi daga mace ta koma namiji, namijin ma ta karai, kunya ita ce ado na mace. Ana so a samu mace da tsananin kunya. To yanzu an ga mace da kunya sai a ce wai bata waye ba, bata da wayewar zamani, sai a ce wai ba kauye ya ce, wai tana kunya.
wai saboda bazata iya zuwa wajen party tayi rawa gaban ƴan maza ba, bazata rike hannun gaye ayi rawa tare da ita ba, saboda haka tana da kunya. Bazata je wajen party ta bada cingan ta sanya wa gaye a baki ba, ko ta dauki cokali mai yatsu ta soko gasasshiyar koda ta sa masa a baki, shi kuma kudi hade sai kace bududdugin kwado, wai ta wannan duk bazata iya yi ba saboda tana jin kunya. To ita wannan wai an dauke ta yar kauye ce, ya ku mata ku ji tsoron Allah, ana so a same ku da kunya, ana so kunya ta zama ta lullube ku, saboda kunya shine adon mace, shine libasu takawa. Macen da take da kunya za ta iya zuwa ta tube tsirara, mijin banza ya tube tsirara ya zira da ita, sai matar da bata da kunya. Yarinyar da take da kunya ba zai yi ta aikata haka ba. Ana so mace ta zama tana da kunya, saboda kunya tufafi ne da yake ba mace kariya, da yake da kyakkyawan tsaro ga mace. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yana daga abinda wannan sakarar wayewar ta zamani kamar yadda ake kiranta ta zo mana da ita, matsaloli na shaye-shaye, matasa maza da matasa mata. Yanzu shaye-shaye ya zama ruwan dare da maduniya. Akwai masu shan kwaya, akwai yan bula da ashana, akwai yan shan ruwan kwata a masamis da gashin gadangare, akwai masu shakar tirin juji, akwai masu shakar kwarattin flute, akwai masu shakar man betir, akwai yan shan benelin. Kawai a dauki kwalban benelin guda daya a tiltile ta a baki sai an shanye, saboda ita ma tana bugawa. Akwai yan shakar shalisho, matasa sun lalace, kuma ba maza kawai a cikin su ba, yanzu abin ya fara shiga hatta mata. Sai ka ji wai an je party, an da ku tsakanin wacece da wacece, wai sai a ce wai a buge take a daidai wannan lokacin, wai ta sha ta bugu, shi yasa ake dambe tare da ita. To ya ku bayin Allah, ku sani ba ma irin wayannan shaye-shayen ba, hatta taba sigari wannan haramun ce, saboda Islam da yazo, yazo da kaidoji da na tsaftace al'umma. Sai ya turo mana babban malami. Wane ne babban malamin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha katira. Allah madaukin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance a gare ku, wato a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarjullah, ga wanda ya kasance yana fatar haduwa da Allah. Wal yawmal akhir, da rana ta ƙarshe ita ce ranar tashin alkiyama. Wa zakara allaha katira, kuma ya ambaci Allah madaukakin sarki da yawa. Kenan ana bukata ne mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai ka'ida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wacce ka'ida ce ya zo da ita. Allah madaukin sarki ya ce alladina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyyal ladhi yajiduna, alladina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyyal ladhi yajidunahu maktuba عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. نعم. فالذين آمنوا به وعذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اللهم ادعوك يا سركية الذين يتبعون الرسول النبي وَلَنَّ سِكِي بِيَيَّاكَ وَنَّمَّنْ زُوكُمَا النبي. Wane ne manzo annabi? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa aka kira shi annabi? Saboda ana mashi wahayi. Me yasa aka kira shi manzo? Saboda an bashi umurnin wahayin da aka masa ya isar da shi. Shine alladhina tabi'una ar-rasulan nabiyya al-ummiyya, wanda bai iya rubutu da karatu ba, annabi bai iya rubutu da karatu ba,
Allah ya hana shi ya koyi rubutu da karatu balle ai sharri a ce shi ya kirkiro Qur'ani ya rubuta bai iya rubutu da karatu ba yazo da littafin da haƙiya ma ta tsaya ba ai sai a ƙara ilimin dake ciki ba kenan daga wajen wa aka samu littafin daga Allah madaukin sarki malamai suka ce annabi an ce bai iya rubutu ba bai iya karatu ba an ƙara mai daraja ne ke kuma an ce baki iya rubutu ba baki iya karatu ba sisi condemnation sa ba matsala الذين يتبعون الرسول النبي الأمية الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل واندا suke samun shi a rubuce da siffofin sa a wajen su cikin at-taura da injila a at-taura an fadi siffofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-injila an fadi siffofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Salmanul Farisi ya mai kaura daga kasar su yazo ya zauna wato a kasar Madina saboda ya ji cewa inda annabin zai hijira ya dawo wuri ne mai yawan bishoyin dibinai shi yasa ya dawo ya zauna a wurin abinda kawai ya kawo shi jira shi annabi zai bayyana sallallahu alaihi wasallam ana nan kuma ran nan yana kan bishiyar dibino sai yaji ana bada sanarwa cewa annabin nan da ya bullo yawo hijira da shi da abokinsa sayyidina Abubakar sun zo Madina saboda murna bai san san da ya subuto daga kan bishiyar dibinon ba washe gari ya kama hanya yaje ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin yaje ya dauki guzuri ya tafi da shi da yaje ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hazihi sadaqatul laka ya rasulullah wannan sadaka ce na kawo maka annabi ya karba sai ya raba wa waɗanda ke zaune a wurin shi annabi bai amfani da shi ba Salmanul Farisi yace na samu siffa ta farko dama an fada mun cewa wannan annabi mun gani a rubuce baya cin sadaka shi da iyalan gidansa washe gari sai ya kara dawowa sai ya kullo wani abu ya kawo yace hazihi hadiyatul laka ya rasulullah wannan kyauta ce na kawo maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya karba ya diba wa sahabbai ya dabi wani yace akai mun cikin gida wannan zamu yi amfani da shi yace na samu siffa ta biyu saura siffa ta uku akwai hatimi na annabtaka a bayan annabi to annabi koyaushe yana rataye da mayafi ya zai iya ganin wannan hatimin saboda haka sai ya rinka zagayawa ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya zo gyara mayafi sai ya rinka lekawa sai annabi ya kalle shi ya ce ya farisi ya kai wannan ba farisi zo daga nan sai ya matso kusa yace a turidu an tara khataman nubuwa yace hatimin annabtakan da ya saura shi kake so ka gani annabi ya cire mayafin sa ya duka yace unzur ila khatimin nubuwa yace duba kaga hatimin annabtaka yana gani bai san san da ya fadi rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana kuka yana zubar da hawaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungume shi ya rike shi ya rasulullah kaji irin azaban da na sha yawon da na duniya saboda kawai in Allah ya bayyana da kai har tare da kai kenan akwai siffofin annabi ko babu siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su a rubuce a taura akwai su a rubuce a injila shine allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injili me ya aiki wannan annabi ya amuruhum bil ma'ruf yana umurta su da abu mai kyau yana cewa shan giya ba kyau zina ba kyau yanke zumunta ba kyau sata ba kyau yana umurta abu mai kyau a sada zumunta a ainihin ba da haƙƙin makwabtaka a yi biyayya ga iyaye a riƙe mata da amana shine ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar sai Allah ya ce daga cikin aikin wannan annabi wa yuhillu lahum at-tayyibat yana halatta wa al'umma at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'is yana haramta musu al-kaba'is menene at-tayyib menene al-khabith malamai sun ce at-tayyib diddu al-khabith dan qur'ani ya ce qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib wa law a'jabaka kafaratu al-khabith Allah madaukin sarki ya ce qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib ka fada musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da khabith da tayyib ba za su taba zama daidai ba kenan at-tayyib shine kishiyan al-khabith menene at-tayyib abinda a baki yana da dadi sannan a jiki yana da amfani baya cutarwa wannan shine at-tayyib duk abinda ya cika wannan kaidar a baki yana da dadi baya cutar da gangan jiki to annabi ya halatta shi halal ne wannan menene al-khabith abinda a baki ba dadi kuma yana cutar da gangan jiki wannan shi ake cewa al-khabith wannan kaida ce amma duk abinda a baki ba dadi yana cutar da jiki to ya zama haramu dan Allah ya tambaye ku kwaya tana da dadi a baki tana cutarwa a jiki ko ba ta cutarwa ai da ka kalli dan kwaya ka san wannan dan kwaya ne duk hauka da rashin hankali ya gama cika wani ne ya sha kwaya ya taho kan hanya yana tangadi sai ya kara haduwa da wani dan kwaya dan uwansa da ya haɗu da shi sai yake tambaye shi wai dan Allah ni ka yanzu rana ne ko dare ne
wai bai san rana ne ko dare bane, sai shi kuma ɗaya dan kwayan sai ya kalle shi yace to wallahi ni ma ba gure a garin ban sani ba. Allah ka gafarta mana. Malam Abu Dora yana tafsir. Akwai dan kwaya ya dabi kwaya sai dabi kwaya sai dan kukura abubuwan sa. Sai kai ya zo wajen tafsiri ya ta ka musu hayaniya. To akwai wani mahaukaci irin bai ga mahaukaciwa gaba ɗaya nan ba. In ana karatu shi ma wurin yake zuwa ya zauna yana jin karatu. Irin dan kwaya ana ta hayaniya a waje. Malam yace hayanin me yake? Aka ce dan kwayan nan ne kai ya zo wai sai ya shigo ya maka tambaya. Ya hana wuri zama lafiya yan agaji sun dare shi. Yace ba matsala ku bashi dama ya shigo. Aka buɗa wa dan kwaya shigo yace kai me tambayar ka? Yace Allah gafarta malam. Idan mata suna nika da dutsen nika nakan rinka jin ƙara. Ƙarar daga dutsen ne ko daga waken da suke nikawa? Wai mata wace wannan? To ku san me ya faru? Wannan mahaukaci yana kwance. Ashe mahaukacin ya taso ba sani ba. Sai ya dubi dan kwayan nan sai kwade shi da mari. Pau. Sai ya ce to yanzu ƙararan da ka ji daga tafi hannuna ne ko daga kuma tunga? Mahaukaci ya ba dan kwayan ansa ko bai ba dan kwayan ansa ba? Mahaukaci ya ba dan kwayan ansa. Shalisho tana da dadi a baki? Tana cutarwa a jiki ko ba ta cutarwa? Tana cutarwa. Ruwan kwata a masa mix da kashin kadangare yana da dadi a baki? Yana cutarwa a jiki ko ba cutarwa? Tiririn masai irin shadda ta gargajiyar nan dama gaye zai rufe ta tunda daddare saboda tiririn ya taru. Da asusuba in ya zo ya bude sai ya tura kansa sai ya shaƙe wannan tururin gaba ɗaya shi ma yana bugarwa. Yanzu wannan akwai dadi? Yana cutarwa ko bai cutarwa? Saboda haka ya zama haramun ko bai zama haramun ba? Taba sigari da ake zuka tana da dadi a baki? Tana cutarwa a jiki ko ba ta cutarwa? Ta zama me? Wai sai ka ji wani ya ce wai na ka ga cewa taba sigari wai na ka samu hujja haramta ta a Qur'ani. Saboda sakarci shi ya karanta wannan ayar dubai gare ta ba. Wai jira yake sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna bensin wa rasmas wa mai filta wa mai zobe haramun tukune gane haramta ta. Wannan tsabar jahilci ne da rashin hankali. Wannan yana daga abin da yake kashe al'umma. Kayan maye da matasa suke sha. Farko dai duk sanda ka sha abin da ke da maye, abin da zai fara jawo maka shine wasa da sallah. Abin da zai fara jawo maka shine ya hana ka tuna Allah madaukin sarki, domin kwakwalwarka ta riga ta bugu, baka iya tuna Allah a daidai wannan lokaci. Shi yasa in mutum ya bugu zai iya yin kisan kai. Idan mutum ya bugu zai iya yin zina, zai iya yin luwadi, zai iya zagin baban shi, zai iya yin fitsari daga tsaye kusa da gidan surukin shi yace za a yi bala'i. Idan mutum ya bugu komai zai iya faruwa. Ba maganar sallah ake ba, ba maganar tuna Allah ake ba. Innama yuridu shaytanu. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. الله يقول إنما يريد الشيطان abinda shedan yake nufi an yuqi bainakumul adawata wal bagaba ya jefa gaba da kiyayya a tsakanin ku fil khamri a cikin lamarin giya wal maisir da chacha waya sudda kuma an zikirillahi sannan ya tarbe ku ya hana ku tuna Allah ya hana ku ambatan Allah wa anis sala ya hana ku tsaye da sallah duk inda kika samu cikakken dan kwaya sai kin same shi da wasa da sallah dan koken dan benalin saboda in ya dabi wata kwayar sai ya awa 12 yana bacci bai yi azhar ba bai yi la'asar ba bai yi magariba ba bai yi isha ba saboda kawai dan kwaya ne sannan tana haifar da gaba domin idan ka sha ka bugu kowa ma zaka iya fada da shi da wuya ka samu taron yan kwaya a yi shi a tashi lafiya wani bai fasa wani hanci ba haka dai ko ba haka bane sannan yayin da ka sha ka bugu baka cikin hankalinka zaka iya tuna Allah ko mace ce in ta aure dan kwaya ko dan giya ta shiga bala'i domin idan ya shawo giyar sa ko kwayar sa ya bugu in yazo ya fara dimata a cikin gida sai da Allah madaukin sarki ya da ita ko kwanaki wata yarwa ta kira ni a waya tana gaya mu wanda ke auren yayarta wato dan kwaya ne da giya yaje ya debo yazo ya mata duka
dan aka kai tufafin da take ciki gaban commissioner yan sanda abinda commissioner yan sanda ya dauka matar ta mutu saboda jinin da ke jikin zannuwan ta da aka tafi da shi police station ya kuma bayan ya dawo cikin hankalin sa kuma tana asibiti shi ga ya hannu yan sanda kuma ya fashe da kuka aje a kai shi ya ganta yana kuka shi bai ma san san da ya aikata abinda ya aikata ba kuma yanzu ya dawo hankalin sa bakin ciki yake da damuwa kenan kwaya tana haddasa bala'i da gaba cikin al'umma ko ba ta haddasawa ta hana ka tuna Allah kadai ya zama bala'i Urwatu ibn Zubair kansa ce ta kama shi kansa likitoci suka gama bincike suka ce ba yadda za a yi sai an yanke kafarsa in ba a yanke ba za ta gangaro ta shiga cikin jikinsa kuma sai da Allah yi shikenan aka ce to ya za a yi yace ya nan ya goban da dogara ga Allah a zo a yanke a lokacin babu kayan asibiti irin na zamani idan za a yanke maka kafa kawai gaskiya da gaskiya wukake za a dauko da gatari a sa wuka a rinka yanka nama idan an yi so kan kashi a dauki gatari a fasa kashi a karya shi iya abin da za a kenan idan jini yana kwarara babu wata allura da za a yi maka ta tsaida jini hanyar da za a bi a tsaida maka jini guda ɗaya ce za a samu man gyada a dora akan wuta ya rinka toyuwa sai ya toyu ya toyu sai a dauko sai a kwarara akan ciwon ya babbake ciwon ya kone shi to daidai wannan lokacin jini da bala'i dole ya tsaya dole ne to wannan da yafi dawa dawa kenan na'am wannan ita ce kawai hanyar da za a bi idan ana bukata jinin ya tsaya to yanzu ga wannan bawan Allah an ce za a yanke masa kafa babu allura irin wacce za a yi maka ka fita hankalinka sai aka kawo masa giya aka ce wannan giyar fa aka ce ana so ka sha zaka bugu ka fita hankalinka ba zaka ji zafin ba yace to sanda na bugu na fita hankalina zan iya tuna Allah aka ce ba zaka iya tuna Allah ba yace da nayi asarar tuna Allah kare in ji zafin ya mun sauki ba zan sha ba aka nemo wasu murza murzan kati yace waɗannan fa aka ce za su rike ka saboda abin da zafi zaka yi shure shure yace ku bar ni irin ka ambatan Allah wannan ya wadatar da ni kuma abin da aka yi kenan Urwatu ibn Zubair aka dauko wuka ana yankawa yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ana yankawa bai daina yin tasbihi ba har aka iso kan kashi aka dauki gatari aka datsa kashin aka karya shi yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aka dauko tafasasshen man gyada aka zuba akan ciwon sai da wurin ya babbake gaba daya jinin ya tsaya bai daina cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wa da ya sha giya kare ya ci gaba da ambatan Allah da ya sha abun maye da zai raba shi da hankali kare ya ci gaba da ambatan Allah madaukin sarki yana ganin wannan shine abin da yafi alkhairi a gare shi to yaya kake tsammani kai da wayanka da hankalinka ka rinka dauko abin da zai iya bugar da kai ya sa ka cikin maye wai da sunan ka dauka cewa wannan wayewa ce da sunan ka dauka wannan ci gaba ne na'am ci gaba ne amma irin na mai tonar rijiya yana ƙara shiga ƙarƙashin ƙasa yana ƙara halaka yana ƙara yin ƙasa yana ƙara cewa an samu ci gaba Allah ka gafarta mana ku karanta wani littafi da ake cewa Cigarette Smoking wanda wani shehu malami farfesu a Kande ya ainihin wato rubuta ya yi magana akan illolin da just commenta ba sigari take haifarwa a ciki yake cewa na'am dai lahiya lahiya da muna ji kun kawo da wanda bai da amfani hausa ta ga shi wajen neman gira da sai ido Allah ka gafarta mana a ciki yake bayyana cewa ganye na taba sigari ganyen kawai yana kunshe da chemical compounds da sun kai wajen 3000 chemical compounds wajen 3000 da ke ciki mafi yawan su suna cutar da gangar jikin dan adam yace a sanadiyar haka mutumin da yake zukar taba sigari wannan hayaki da yake zuka yana haifar da matsaloli da yawa yana daga cikin abin da yake haifarwa ciwon zuciya
yana haifar da ciwon huhu, yana kawo matsala wa gudanar jini, yana ainihin wato haifar wa dan adam ciwon hawan jini ko ya kara habaka shi, wato yana haifar masa da matsaloli waɗanda banda Allah madaukin sarki babu wanda ya san iyakarsu. Wannan wanda yake zuka, kun san inda bala'i yake, to wanda yake fitarwa waje, wannan hayakin da yake hurowa wanda ke gefe bai ji ba bai gani ba ya shaka shi, kuma ya ma fi bala'i fiye da shi wanda ya shaka a cikin sa. Daga cikin jarabawa da suka yi, sun samu wasu matan ƙauye masu yawa suka musu rijista, suka ce sun dauke musu duk sanda basu da lafiya, asibitin su zata basu magani kyauta. Wannan a Turai ne aka samu wasu likitoci suka yi wannan gwaji. Me yake faruwa? Wayannan mata ƙarshen rayuwarsu kowace ciwon da ya zama sanadiyar ajalinta da aka bincika yana da alaka da hayakin tabar da mijinta yake gurarwa tana shaka. Daga cikin binciken da suka yi, sun samu karnuka, suka rinka hura wa karnukan hayakin taba. Za a hura musu da safe, za a hura musu da yamma. Bayan wani lokaci da aka zo aka yi wa karnukan test, kowane kare a ciki ya kamu da ciwon da zai iya zama ajalin shi. An samu mata waɗanda suke auren masu shan taba, suka yi musu test. Abin da ya faru da su kenan. To ba nan yake da hatsari ba, mata wacce take da ciki, mata masu ciki, wanda tana da ciki, mijin yana zukar taba yana hurarwa, ita kuma tana shaka. Suka ce jariran da za su haifa, nauyin jariran ba zai kai nauyin sauran jarirai ba, sannan girman jaririn da lafiyarsa ba zai kai na sauran jarirai ba. Wannan taba da yake hurowa ita tana shaka za ta cutar da hatta jaririn da ke cikin cikinta. Sannan an tatsi nonon wasu mata masu shayarwa waɗanda ba su ke shan tabar ba, mazajen su ne ke shan tabar, suna hurar da hayakin, su kuma tunda suna cikin ɗakin dole za su shaka. Sai aka samu hatta cikin madaran nonon su da jariran za su sha, akwai burbudin wasu wato chemical, burbudin bala'in da ke cikin hayakin tabar da suke zuka, sai da aka same shi a cikin madaran nonon su da suke ba jarirai su sha. Kenan wannan yana cutarwa ko baya cutarwa? Kenan kashe kai da halaka kai, wannan baya kiran shi wayewa, sakarci ake kiran shi. Shi yasa in ka kalli kasashen Turai, su karan kansu suna ta daukan matakai da campaign na ya za su yi da irin wannan bala'i da ya same su, saboda sun samu kansu cikin halin kakanikayi, sun shiga halin niyyasu, sun rasa inda za su sa kansu, saboda bala'in abinda suka kirkiro wa kansu da sunan wayewa irin ta zamani. Allah ka gafarta mana. Yana daga abinda wannan lalatacciyar wayewar ta zo wa al'umma da shi, yaduwar alfasha da ta shafi zina da luwadi da maligo. Da wayannan abubuwa a wasu wurare ne suka yadu, yanzu wayannan abubuwan sun yadu a cikin al'umma kwarai da gaske. Duk inda ka zagaya abin da yake faruwa kenan. Su Turai da kuke kokarin koyi da su, za ku mai da su sune kulafaur rashidun naku. Ku je ku ga yadda suke rayuwa mana. A 1988 FBI Federal Bureau of Investigation sun yi releasing wata data, a cikin suke bayyana cewa a cikin kasar America a jiha guda ɗaya kamar jihar San Francisco a kowace shekara ana zubar da cikin shege sama da sau miliyan ɗaya a jiha guda ɗaya. Wannan wanda aka zubar ba wanda aka barta ta haihu ba, sama da miliyan ɗaya cikin shege da ake zubarwa a jiha guda ɗaya ta Littan. Bayan wannan daga cikin rahoton da suka bayar a kasar America, suka ce a kowane minti ɗaya ba za a rasa inda aka yi wata mata fyaɗe ba, ba wai zina ba, zina da amincewarta. Dama shi Bature bai dauki wannan laifi bane, ya ce sunansa soyayya, love shine abin da ya kira ta da shi, ba laifi bane shi a wajensa. Idan an yi wisa consent da amincewarta, shi abin da ya dauka laifi shine raping, a yi mata fyaɗe shine abin da ya dauka laifi. To a jiha guda ɗaya a kowane minti ɗaya a ƙasar ba za a rasa inda aka yi wata yarinya fyaɗe ba. Bayan wannan lalacewarsu ta kai ga ana ɗaura aure tsakanin mace da mace, mace da mace su ɗaura aure, ƙarshen maɗigo kenan. Yanzu wayannan jihohin namu, zonon Kaduna, Jeka Abuja, Tsallaka tafi Sokoto, Kebbi,
jihohin da muke alfahari da su yanzu ma digo ya baje koli mata suna nan kaga kawa da kawa babu abin da ke raba su daki dai suke kwana kuma ƙarya ne yan ma digo ne kaga yarinya magana aure ma bai cikin ajandar ta mai ta baida hankali akan sa ma digo wata mama ta aure ce idan mijin yayi tafiya za ta buga wa kawayenta a gidan za su tsakare a rinka madigo har sai ran da mijin ya dawo har invitation ake rabawa akwai wayan da kuma su ɗan kallo ne ita abin da ke ba ta sha'awa ta ga mace da mace suna madigo saboda haka daga nan Kaduna za a turo yarinya ticket na jirgi ta tashi daga nan ta tafi Lagos a hada ta da wata ƴar madigo su yi madigo a gaban wata ita kuma tana da kuɗi abin da take sha'awan kallo kenan yanzu haka maganar da ake akwai kungiyoyi na ƴan madigo suna nan kuma abin da zai baka haushi yawanci masu kafa kungiyoyin da shugabannin su zaka samu ƴan boko ne ko wata tsohuwar director ko matar wani gwamna ko tsohon gwamna ko wani permanent secretary ko wani minister ko senator ko wani tsohon dan wuta duka irin su ne masu asasa wannan shegantaka a cikin al'umma abu ya riga ya kai matakin da ya kai sai dai mu roki Allah mu yi addu'a Allah ya kare mu daga wannan bala'i yanzu haka magana da ake yin kika je Faransa lalace wasu ta kai ga mutum zai zo ya advertise din matarsa a television idan kana so ka zo ka karbe ta haya ka dauki kudi ka bashi ka je ka ci gaba da kunciya da ita na adadin kwanakin da kuka yi ittifaki ta tare da shi wannan shine lalacewar da turai ta kai kai an samu wanda yace shi godiya zai aura kuma yace dole gwamnati ta bashi izinin ya auri godiya aka yi ta bala'i aka rasa yadda za a yi karshe dai an hana shi auren godiyar an san godiya doki namiji macen doki fa macen doki ita ake cewa godiya macen doki shi ita zai aura kuma yana so gwamnati ta bashi dama karshe aka rasa ya za a hana shi dama sai aka samu wata doka cikin dokokin kasar shine yarinya ya kasa da shekara 5 akwai dokar da ta hana cewa bata kai a mata aure ba ba dama aure da ita sai aka ce to an gano ita wannan godiya da yake so ya aura shekarunta basu kai basu haura shekara 5 ba to bisa dokar da ta hana aure na yarinya bata kai shekara 5 ba sai aka fake da wannan dokar aka ce ba a yi da aure ba amma waɗannan su ne kula fa'ur rashidunan ku suke ba ku sha'awa su ne a cikin dakunan ku in banda wayanda Allah ya kare a cikin ku mun san a cikin ku akwai nagari ba sa karewa har zuwa ranar tashin alkiyama shi yasa muke kara yabawa da irin wayannan kungiyoyi masu shirye wa'azi idan an je dakunan mata yanzu banda kada kada da waƙe-waƙe babu abin da zaka samu a ciki duka maguzawan America da maguzawan Hollywood da maguzawan Bollywood da maguzawan Nollywood da maguzawan Kannywood da maguzawan to wayannan maguzawan ne a cikin dakunan su babu kasadin wa'azi ba kasadin karatun alqur'ani mai girma ba kasadin karantar da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an hada mata set light ga Saudi Qur'an ga Saudi hadith ga madad Qur'an ga madar hadith ga sunna tv ga amma ba za ka taba ganin ta a wurin ba matsiya ce kullun tana zi a film kullun tana wata tasha ta shegantaka a nan za ka samu ta makale idan ka samu ba ta nan to tana mazika idan ba ta nan to tana ina ne ina ne duka wajen kada kada da bushe bushe da waƙe waƙe da tsiraici da raye raye da shegantaka kuma abun haushi bata ma san me ake faɗa ba zagin annabi ake zagin Allah ake to ina ji miki tsororan da zaki mutu ki mutu ga waƙar India a bakin ki akwai wanda saboda tsabar kallon waƙar India lokacin da yazo zai mutu ana ka ce la ilaha illallah shi kuma yana taboni taboni ta Allah ka gafarta mana kafin mu dakata jiya muke samun labarin rasuwar dan Galadi Manzanzo wanda na san wato yaya ne gashi mai martaba sarkin Zazzau Allah ya ji kansa ya gafarta masa rasuwa ta wannan dattijo ta taba kowa da kowa muna addu'a Allah ya gafarta masa Allah ya ji kansa su kuma iyalansa muna addu'a Allah ya ba su hakuri bisa wannan babban rashi da suka yi na san lokaci ya riga ya tafi kuma yamma ta yi akwai bukatun a koma gida dan lokacin da ya saura dan tafasa wa mai gida abinda zai sa a bakin salati da wayannan kalmomin nake cewa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi Sheikh Muhammad Kabiru Gombe
da wannan karatu da kai mana Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba mu yunwan aiki da ajin da karantar da mu jiya mun yi alƙawarin za mu raba cassette na majalisin malamai to amma saboda yawan ku ba wanda ya san adadin ku sai Allah don haka ba muna sukan yawan bane yawan abu ne mai amfani jiya tsakanin magariba da isha'i da muka tafi rigasa wajen wa'azin malam sai da mutum 12 suka suma saboda yawa to don haka saboda yawan da kuke da shi yanzu zamu ba malam Tukur Adam imam dinmu yayi tambayoyi idan kin amsa da ke amsa sai ya mika miki kafir bayan kafir ma wani bawa Allah ya kawo ma surat ya ce a raba muku sadaka fi sabilillah don haka malam Tukur Adam zai yi tambayoyi duk wacce ta amsa sai ya mika mata kuma akwai sharadi a saurara idan aka yi tambaya mace daya za ta daga hannu Sheikh Tukur Adam in ya nuna ki sai ki amsa idan wata ta taimaka miki wajen amsawa an soki wannan amsar akramaka Allah bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya saka malan da alheri. Amin. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Amin. Allah ya hada mu da ku a aljannan firdausi. Amin. Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan aka ne sanci shan solution da kaflin kenan da benelin. Allah sa. To alhamdulillah akwai amfani lecture a gwada a gashin an jine ko an gane. Ko an zo kallon malam ne kawai na farko wacece za ta gaya mana taken leccan kuma a yaushe aka fara da karfe nawa Hajiya na wayewan zamani haka ne Allahu akbar ban ji takbir ba ga kyautan ta mala wa za ta kirga mun nau'ukan dinke dinken da malan yace mata suke yi wanda dama na ku ne ka hadda ke karama bismillah an situ lillahi dan Allah mu ji sunayen inna lillahi jahannama ga fasinja Allah tsare Allahu Akbar Ansitu lillah Mala ya ambata mana sharudan hijabi na musulinci yanda ake son hijabi ya zamanto a musulince a shar'ance ya ambata mana wadansu sharuda kusan biyar wanda ta fade su kun ga da yake hijabi ne ba a sani ba inna lillahi wa inna ilaihi raji Wacece Na'am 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 Kada yayi kama da na Yahudawa Suna da hijabi Yahudawa Na'am
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Malam da Allah a bata wannan. Bata wannan. Allah sarki. Ansitulillah. A cikin wa'azin nan malam ya ambato mana kayan sa maye kala kala. Na'am. Ga wata can. Bismillah, mai farin hijabi. Ansitulillah, ansitulillah. Allahu Akbar. Ta ambata mana kodin da benelin da kashin ka dangare da kwata da shekan shadda da abin nan da abin nan solution. Ansitulillah, ansitulillah. A cikin ka ansitu dan Allah, ansitu, ansitu, ansitu. A cikin kayan mayen da malam ya ambata, wanne ne maza suka keɓanta da su, wanne ne mata suka keɓanta da su, wanne ne ake tarayya? Na'am. Bismillah. Wanda mata ne kawai ke sha? Benelin. Mata ne kawai ke sha? Allahu Akbar. Ansitulillah don Allah. To to to. Insha Allah. Ansitulillah, ansitulillah. Mala Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi a cikin lecture sa ya bayyana mana wanda ya cancanta a yi koyi da shi domin a shiga aljanna kai tsaye. Wane ne? Waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai nan, sai nan. Wai, wai, wai. Ta inda zan fita ma, ai gara in baku. Ta danne kofan ma take akramak Allah. Ansitulillah. Ansitulillah. Mala a cikin lecture sa ya ambata mana wato asalin wayewa, a ina ne asalin ake samu wayewa irin na musulmi? Wayewa ta bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'a ita ce wayewa, sauran duka shibuci ne. Malam bismillah. Na'am.